Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa wannan sabon bidiyo. Sunana Muhammad Lawan kamar yadda ka sani. A darasinmu na yau zan nuna ma hanyar da za ka siya data kamar kyauta ta layi na MTN. Saboda abin da ya sa na ce muku wannan abin zan nuna muku ne a iya layin MTN, saboda layin ne ya kamata ce na nuna muku. Saboda 'yan uwa suna yawan amfani da layin ta wajen siyan data, shi ya fi musu amfani. Matuƙa daman dai kana amfani da waya, in kana so ka yi amfani da waya ko kuma kana so ka ji daɗin amfani da shi, to sai ka yi aiki da layin MTN. Saboda layin MTN in dai ta wajen siyan data ne, shine wadda zai iya ma abu. In kun lura duba da yanayin abubuwa, za ku gani Airtel za su baka data, in sun baka data daga lokacin kuma wani lokacin ma suna zuwa suna janye data. Amma in dai amfani ne matuƙa da data za ka yi, sai ka yi amfani ta layin MTN. To insha Allah a bidiyon mu na yau zan nuna ma yadda za ka siya data kuma ka siye shi kaman kyauta. Za ku ga wayansu sun zo sun siya katin 200, sun zo sun siya data, sai a zo a ba su 200 MB. 200 MB kuma ba abin da zai ma, sai ka zo kana wani abu daga baya makamancin haka, sai ka zo ga har ya riga ya kare. To ya za a yi ka siya wannan data in kaman kyauta? To wayansu za ga suna siyan data ta star 131, wannan kuskure ne ya jama'a. Zan nuna muku insha Allah a cikin hanyoyin nan. Duk hanyar da gwada an sim naka baya wannan dole za ka samu ɗaya daga cikinsu yana yi, wanda insha Allah zai taimaka ma ta wajen wannan siyan data ka siye shi kaman kyauta kamar yadda na gaya muku. Amma ina neman alfarma kafin mu shiga cikin bidiyo, ina neman alfarma da ka danna mun subscribe, ka danna mun karon sanarwa, saboda zaran na saki bidiyo za a sanar da ku. Yan uwa yana ƙara tunatar muku da Allah ku danna wa bidiyon nan like, saboda like ne yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Na gode. Da farko abin da za ku zo kai, matuƙa in dai layinka na MTN kana so ka duba shi, ya za ka siya wannan data za ka siya. Za mu nuna hanya guda biyu ne zuwa uku, wadda in dai ka duba insha Allah za ka ga sim naka yana amfani ta wannan hanyoyin. Abin da za mu zo mu yi da farko, za mu zo mu shiga wajen kiran mu kamar haka. Mun shiga wajen kiran mu sai mu ja. To yanzu abin da za mu zo mu duba wani nambobi ne. Za ga so tara za ku je ku siya sim a ce muku a baku data sim makamancin haka da saura. Insha Allah wannan babu wani maganar data sim, in dai matuƙa ka gwada sai ga layin kama yana data sim kai baka sani ba, sai ka je ka siya data sim kusan 1000 ne ma ko 700 ake sayar mutane. To insha Allah in ka bi wannan hanyoyin da za ga yadda abubuwan yake. To abin da za mu yi kenan, za mu zo mu sa gashi nan star 131 star, sai mu sa 65, sai mu ƙara sa star, sai ka sa 2, sai ka sa hash, sai ka danna ka tura gira, sai ka zo ka yi selecting akan layin MTN. in damun akan layin MTN na ce zan nuna muku, za ku jira. To gashi nan ya ce muku you will be charged 200 for the purchase of 1 gig weekly data bundle valid for 7 days. To kun ga sun ce za su ci da naira 200 matuƙa inda za ka yi subscription na wannan data na 1 gig nan. To abinda za mu yi to shine sai mu zo mu danna process. Za mu zo mu duba ne, kowaye zai iya nuna mai haka, amma nan matsalan ba daga wannan waje yake ba. To gashi nan yanzu gashi nan ya ce mana would you like the welcome back 1 gig data plan to auto renewal on your expire. To sai mu sa in dai muna so layinmu ya dinga mana auto renewal matuƙa an data mu ya riga ya expire, in mun sa kati za mu zo mu yi selecting 1, in ko ba ma so za mu yi selecting 2. sai ka duba, saboda idan ka yi selecting 1 kowane lokaci kana sa kati na 200 za su cire 200 nan su da sai su baka 1 gig. in kuma kana so za ka iya sa 2, saboda in ka sa wannan katin kar su janye sai ka siya da kanka. To mu za mu zo mu danna, ba ma so ya dinga siya da kanshi, sai mu zo mu danna 2. mun zo mun danna 2 sai mu danna send. mun danna send za mu duba zai yi ne ko ba zai yi ba. To yanzu abin da za mu jira, sai mu zo mu duba mu gani, sai mu jira mu ga me zai ce mana. Sai ku ɗan yi hakuri, network ne yana ɗan wannan. To sai mun ƙara gwada, saboda network sai mu ɗan ƙara gwadawa. Bari mu ƙara gwada star 131 star 65 hash nan star 2 hash. kun je kun siya layi, za ku je ku ga kun siya layi mai yin 1 gig a ce muku data sim. To duk shi ma ta wannan hanyar ake yin shi, kuma insha Allah in bai yi ba zan gaya ma wani lokaci ne sim naka zai iya yi kuma kai wannan amfani da shi. To gashi nan sai mu zo mu ƙara danna 2,
mun danna 2 sai mu tura. To gashi nan ya ce yellow activation of welcome back 1 gig data plan failed, gashi na ya failed. To due to insufficient balance dial star 90. Gashi nan sun ce mana dai ga abinda bamu da shi, bamu da kuɗi mu yi recharging ta bankin mu kafin mu yi ko kuma mu ara kuɗi daga wajen su. To matuka an baya yi zai iya nuna ma cewa ba zai nuna ma haka ba, zai ce ma baka wannan tsarin, zai ce ma baka tsarin. Za ga yanzu abin da ya nuna gashi nan wannan daban, gashi nan ya ce yellow activation welcome back 1 gig data plan failed. Gashi nan due to insufficient balance dial star 904 to recharge from your bank. To kun gani matukan yana yi zai nuna ma wannan abu, amma matukan baya yi in ya nuna muku wani abu to baya yi. To tun da dai baya yi, ya za mu yi mu nemo ɗayan wannan wajen wanda za mu same shi ya dinga siya? To abin da za mu yi na farko shine, na biyu shine za mu zo mu danna wannan lambobi kamar haka. Za mu zo mu danna star 131 star 1 hash. Mun danna star 131 star 1 hash sai mu zo mu danna kan MTN. Mun danna kan MTN sai mu jira sai ya bude mana. Duka wannan hanya su ne wadda za ku gani sun je kun siya data akan naira 200 sun baku 1 gig. Amma kuma in dai kun je kun bi ta star 131 normal wanda kuke sayan data, sai ku ga datan da suka baku na 200 200 MB ne. Amma zan nuna muku tsarin da ko da ba zai yi na 1 gig in ba 200, zan nuna muku yadda za ku yi na naira 50 za su baku 200 MB. Naira 50 naka zai siya ma datan 200 da kake siya a na kudinka. Sai mu ɗan yi haƙuri ya ƙara buɗewa saboda network na wajenmu ne yau bayi da kyau, sai mu ɗan jira saboda yanayin wannan na network ɗin ne. To bari mu ƙara yi, ya ɗan mana fail, sai mu zo mu ƙara danna star 131 star 1 hash. Za mu danna star 131 star 1 hash sai mu ƙara tura, mu ɗan jira. Gashi nan ba haka za mu yi ba, za mu danna na manta star 121 star 1 hash. Za mu zo mu danna star 121 star 1 hash sai mu tura. Na ɗan yi mantuwa ne ɗazu. Kun ga ce mu muna gashi na wajen get 200 for 50 naira. In yi getin na data 200 200 MB akan naira 50. To in kana so za ka iya yin get na 200 MB akan naira 50. To ni ba na so na yi wannan getin, sai ka zo ka ƙara danna in abin da tsarin ka yake. In 1 gig ne zai nuna ma a nan wajen 1 gig, in 200 MB ne zai nuna ma 200. Yanayi ne wani lokacin za a gani ka zo siya, in kana siya akan naira 50 ba zai siya ma, ba zai nuna ma sai 200, sai 1 gig ne a nan wajen za ka iya siya. Ba za ka iya siyan wani data ba in ba 1 gig ba. To ya za ka yi? Sai ka zo na uku gashi nan wani waje a nan, sai ka zo ƙara danna star 121 hash kawai, sai ka danna star 121 hash sai ka tura. Ka danna star 121 hash sai ka tura. Gashi na ce mana gashi nan top deals for me. Sai mu zo mu yi clicking na top deals for me, zai nuna ma tsarikan. Gashi na wannan ya nuna mana kamar na ɗazu naira 50. Sai mu zo mu danna 0 sai mu yi back. To zai ƙara dawo mu, sai mu shiga wajen gashi nan number 3 in nan data for me, sai mu zo mu danna 3. To bari mu danna 3 in tukunna. To gashi nan a nan wajen ya ce mana get 1.5 gig for 50 naira. Gashi nan mu ɗauka 1.5 gig for 50 naira. Wannan abin yana iya ɗaukowa lokaci game da service. Wani lokacin za a gani ya ce ma 1.5 gig for 300 naira, saboda wata rana za ka iya siya in network yanzu ya ɗan rikice kaɗan, za ga ya ɗan canju ya koma sai naira 500. To gashi nan kun duba 500. Wata rana in me so ya siya na naira 50 200 MB ne, sai na 200 za su bashi na 100 za su bashi 400 MB. To in kana so ka siya na 50 200 MB, wani lokacin ba zai iya nuna ma ba, sai dai ya nuna ma 1.5 gig for 500 only. To yanzu a zai in kana so ka siya na naira 50 kai tsaye su baka 200 MB. Kuma wannan data suna bayarwa ne sati daya. Sai ka zo ka danna nan haka kawai directly, kana danna star 131, kana danna star sai ka sa 25 hash sai ka tura. Kana tura, ba na so na tura ne yanzu, bari dai in tura. In ka tura gashi nan sai ka tura a kai, za ku ga me zai nuna mun, kana tura wannan shi directly zai riga zai siya ma. Kana dannawa directly zai riga zai siya ma. To bari mu jira mu gani
kamar yadda na gaya muku network ne yau gaba ɗaya na rikici. Wayannan duk su ne hanyar da za ka yi ka siya. Naira 50 za su baka datan naira 200 da ke siya. 200 MB in ka siya ta wancan 131 din za su baka naira datan 200 ne 200 MB, amma in dai ka bi wannan tsarin da na gaya ma na naira 50 za su baka kan 200 MB ne. Wannan datan yana da amfani saboda kowa yawanci yanzu mutane da shi suke wannan amfani. To network in ya dan ki bari dai, in dai ka riga ka gwada insha Allah zai. Bari mu ƙara trying din mu gani. Bari mu ƙara trying star 131 star 25 hash. Kawai idan ka danna haka ka danna send, sai mu ƙara jira. To gashi ne ya ce dear customer, this service temporary unavailable, please dial star 112 to order special data offers. To gashi nan ya ce service din ba available bane yanzu. To haka za ga kamar yadda na gaya muku cewa network yana iya rikici wata rana. To wannan shine dukkan hanyar da za ka yi ka siya wannan data. Dan uwa, wannan shine karshen bidiyo na. Kada ka manta, ina roƙon alfarma da ka danna mu subscribe, ka danna mu like, saboda like yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ka yi share saboda ƴan uwa su gani su amfana. Idan kana da tambaya za ka yi a comment, insha Allah zan yi.